What's up Pentagon? Yau ma na zo ne don na tona wa wannan mutumin asiri wanda aka fi sani da Nigertrix. Wannan magic nashi din da yayi wanda zamu duba a yau bai kamata ya bawa mutane mamaki ba. Amma abin da zai baka mamaki sai ka kalla mutane suna ta mamaki. Ya aka kai wannan abin? Wannan safi ne, rufa ido ne da sauransu. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda yayi wannan bidiyon. Mu kalla bidiyon da farko. Da kyau, da fatan kun kalla bidiyon nashi. Na san wannan bidiyon wani ba zai bashi mamaki ba, amma wasu kuma zai basu mamaki. Za su tambaye kansu ya aka yi wannan abin. To za mu yi amfani da wannan murfin gwaron nan za mu yi amfani da shi. Shi ya yi da wani abu ne haka. To kasancewar bamu da abin za mu yi amfani da wannan. Wannan kawai wani dabara ne wanda magician suke yi da sauri. Sai ka kalla kamar abu ya faru amma a zahiri abin bai faru ba. Ya rike abu haka sai ya sa a tsakanin yatsun shi haka. Sai kamar ya sa a hannun shi amma bai sa a cikin hannun shi din ba, yana hanci na farko. Ga yanda yayi, za ka yi haka sai ka yi haka. Wanda yana gaba ba zai kalla cewa sai kalla cewa kamar ka sa a hannunka ne, amma kuma baka sa ba. Aka rufe hannunka, aka rufe haka sai ka rike a hannun shi nan kamar yadda yayi. Da ya haka sai ya samu ya jefar da shi a kasa. Sai ya haka, ba komai a hannun shi, ba komai a hannun shi. Simple. Bai kamata wannan magic din ya bawa mutane mamaki ba. Idan kuna so ku ci gaba da sanin sirrin waɗannan mutanen, ku yi following dinmu sannan ku danna like.